Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a na wannan gida mai albarka mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a kwana biyu ba mu samu zama domin ci gaba da kawo muku sirrikan asraru ba. To amma insha Allah wannan karan mun dawo za mu ci gaba da kawo muku sirrika kamar yadda muka saba. Ga waɗanda suke neman mu kwana biyu a lambar mu ta WhatsApp, to insha Allah dai muna ta shirye-shirye kamar yadda aka saba. To sakamakon ayyuka wani sa'in sukan ɗan mana yawa a waccan lambar tamu, wani sa'in ba mu samun daga lambobin mutane da yawa sosai. To shine dalilin sa muke ganin ga wata lambar waya nan tamu ta WhatsApp, waɗanda suke da waɗansu buƙatu na gaggawa ko kuma tambaya akan wani sirri wanda muka faɗa wanda ba a gane ba, ko waɗanda suke so za a yi musu istihara, ko waɗanda suke da wata buƙata ta musamman, ko kuma wanda aka yi bayanin wani sirri amma bai gane ya ake aikata sirrin ba. To wannan lambar mu ce ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu da wannan lamba kamar yadda kuke ganin ta. To ƴan uwa, a wannan rana mai albarka akwai sirri da za mu gaya muku akan ɓangaren abin da ya shafi warwarewa harkoki. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To sirrin da za mu faɗa akan ɓangaren warwarewa harkoki, akwai sirri da za mu yi muku bayanin sa. Farko dai abin da ake buƙata ga wanda da harkokinsa suka tsaya, ana so bayan sallah asuba za ka yi lazimi na hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 450. Bayan ka kammala wannan wuridi za ka karanta ya razzaku ƙafa 1111. Bayan ka kammala za ka karanta ya wahabu ƙafa 1111. Sannan za ka zo ka karanta ya latifu ƙafa 1111. Sannan za ka karanta ya ja'ibu ƙafa 111. To insha Allah idan ka ɗauki kwana uku kana yin wannan aiki, harkokinka za su buɗe, za ka samu alkhairai da ikon Allah da izinin Allah. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta ku danna subscribe. Sannan kuma waɗanda suke da buƙatar magana da mu a WhatsApp sukan iya tuntuɓar mu a wannan lamba da muka sa muku ita a saman tubunan ɗinmu. Insha Allahu sai a tuntuɓe mu a wannan lamba domin ƙarin bayani ko wani abu da muka faɗa wanda ba a gane ba, sai a tuntuɓe mu a lambar mu ta WhatsApp. Waɗanda kuma suka daɗe suna neman lambar mu ba su samu ba, to su yi amfani da wannan lambar za su same mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.